عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب هو المصطفى المختار خالد مرمري وكل وجزء فهو سري ومظهري إذا ضاع ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرعى ومنظري. السلام عليكم. Masu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina yi wa kowa fata alkhairi. ‘Yan uwa da abokanan arziki masoya annabi sallallahu alaihi wasallam za mu je Kano insha Allah yau wajen maulidin Shaibu Kamal Rijalu. Saboda haka muna bara addu'a da Allah duk wanda Allah ya sa ya ci karo da bidiyon nan namu to ya mana addu'a. Allah ya sa mu je lafiya, Allah ya sa a yi taro lafiya, sannan Allah ya sa mu dawo lafiya alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna bara addu'anku. Yan uwa an su ji shiru domin dai ɗan shiga cikin wata ƙasa ne insha Allah alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Muna ziyara Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.